Littafin This World, kashi na 8, na Ummu Hairan. Mijin Anty Ruma bai ɓata lokaci ba, ya zo har ɗakin, ya shiga, ya taimaka wa Ma'ruf suka fito, su ma suka fita suka shiga mota. Sosai Ma'ruf ya ji na doku, domin gado aka ba shi a asibitin, ita kam magunguna kawai aka rubuta mata. Ya Ruma ta tafi gida, ita kuma ta zauna a gurinsa. Cikin abin da bai wuce awa ɗaya ba, sai ga Mama ta zo asibitin. Nan ta rinƙa yi wa Nadi faɗan ƙin faɗar mata, ita dai ƙasa ta yi da kanta cikin kunya. Sai 9 na dare suka tafi gida. Ya ɗan ji ƙarfin jikinsa. Abinci ta zuba masa, tana ba shi, tana yi masa sannu. Ya ci da ƙyar, sannan suka yi sallar isha'i. Ta nufi ɗakinta, ta yi wanka, ta sake ɗaura alwala, ta yi nafilarta raka'a 4, ta zauna tana karanta suratul Kafi. A nan ya shigo, ya tarar da ita, shi ma wankan ya yi, ya haye gado, ya ja bargo. Har yanzu jikinsa bai gama warwarewa ba, tun yana jiran ta zo ta kwanta, har bacci ya ɗauke shi. Bata kwanta ba, sai 2:30 na dare. Tana kwanciya, ta ji ya sa hannu, ya rungume ta, ya matse ta a jikinsa. Suka sauke ajiyar zuciya a tare. Cikin sanyin muryarta ta ce, "Sannu, jikinka zafi." Rufe mata baki ya yi da nasa, yana yawo da hannunsa a jikinta, ya ɗora saman tudun ƙirjinta. Ta sa hannu ta riƙe nasa hannun, da haka bacci ya sake ɗauke su. Da asuba shi ne ya tashe ta, suka yi sallah tare. Ya ɗauki wani littafin addini yana nazarinsa, ita kuma tana azkar. Tana idarwa ta sulale ta fice daga ɗakin. Yana kallonta, bai ce mata komai ba. Kicin ta nufa, tana son shirya musu abin karin safe. Jona electric stove ɗin ta yi, ta ɗora ruwan zafi, ta ɗauko kayan ƙamshi, ta zuba, ta rufe. Bayan ya dahu, ta juya tea ɗin a flask, ta fara suyar dankalin turawan. Bayan ta gama, ta haɗa mishi miyar attarugu da albasa da ta ji hanta, ta jera a dining. Ta gyara kicin ɗinta, ta nufi saman. Har yanzu yana kwance saman gado, fuskarsa ce kawai a waje. Bathroom ta faɗa, ta yi wanka, har zuwa yanzu ƙasanta ciwo yake yi. Bayan ta gama wankan, ta ƙara gasa jikinta, ta fito, ta same shi a zaune, daga shi sai gajeren wando, gashi ne kwance duk jikinsa. Ta yi saurin ɗauke idonta daga kansa, ta buɗe wardrobe, ta ɗauko doguwar riga. Ji ta yi ya haɗe ta da jikinsa, gabanta ya faɗi, jin ɗumin jikinsa cikin fatarta. Ya ja wani dogon numfashi ya ce, "Morning sweet." Yana maganar, yana wawurar bakinta. Ta lumshe idonta, tana ƙoƙarin ture shi. Ya sake janyo ta, ya haɗe ta da wardrobe ɗin, ya zame hijab ɗinta, ya sake sakin towel ɗin a ƙasa. Tuni tsoronta ya ninku ta ce, "Please ya Ma'ruf, ban so, ni ka ƙyale ni." Ƙara ta saki, ta dafa kansa saboda zafin da ta ji. Gaba ɗaya ya ɗaga ta, ya ɗora ta bisa gadon, ya saki boobs ɗin nata, ya kama bakinta. Ta ture shi da ƙarfi, cak, kamar an ɗauke shi. Ta ga ya faɗi ƙasa, ta miƙe da sauri, ƙirjinta na bugawa da ƙarfi. Ta ƙarasa gabansa, ta sanya hannunta ta ɗago shi. Ya ɗago fuskar shi, ta sake shi da sauri, tare da ja da baya. Da sauri ta saki wata firgitacciyar ƙara, tana sake matsawa, jikinta na tsuma. Ba komai ya tsorata ta ba, sai fuskarsa da ta ga ta rikiɗe, ta zama ta wata mummunar halitta. Idonsa da bakinsa kuma suna zubar da jini. Matsawa take ƙara yi, yana matsowa. Can ta ji yana wani gurnani, cikinta ya ƙara ruɗewa. Ta durƙusa a gurin, tana ƙoƙarin buɗe bakinta. Da ƙyar ta samu ta buɗe, ta soma karanto wasu ayoyi da addu'o'i da suka sawwaƙa gare ta. Tana ƙara janyewa, shi ma yana matsarta. Can ta ga ya daina matsarta, ya tsaya guri ɗaya. Ta ja ajiyar zuciya, tana ci gaba da addu'arta. Gani ta yi ya buɗe ƙaton bakinsa, ya saki wata ƙara mai ƙarfi. Take ta ga jikinsa yana saliƙewa, yana komawa baƙi ƙirin. Kafin ta gama jiran numfashinta, ta ji an murɗe ƙofar ɗakin, an shigo. Ta kai dubanta a ƙofar, tsoronta ya ninku. Ma'ruf ta gani cikin shirin fita,
hannunsa riƙe da system ya zuba mata ido cikin mamaki yadda take ta zufa. Take ta ga wannan mutumin ya fara rikiɗewa ya zama baƙin hayaƙi yayi tsiri sama ya nufo ta. Ta rintsa idonta tare da duƙewa ta ɗora hannunta a kanta tana ci gaba da karanto suratul jinnu. Jikinta na tsuma, gumi kuwa kamar ana kwara mata ruwa. Ƙarasawa yayi da sauri ya riƙo ta cike da mamaki ya fara kiran sunanta. Faɗi yake, Nadiya, meye hakan? Me yake damunki? Ji yayi ta ja wata ajiyar zuciya ta faɗa jikinsa da sauri ta ƙanƙame shi ta rushe da kuka. Shima ƙanƙame ta yayi suka zube a gado yana hura mata iska a kunnenta tana ƙara shigewa jikinsa sai da yaga ta fara natsuwa sannan ya janye yana shafa kanta yace, me ya tsorata ki? Numfashi ta sauke ta janye ita ma ta ja duvet ta rufe jikinta ta buɗe idonta a kanta tace, wai dama ba kai bane? A hanzarce ya dube ta yace, ni kuma me nayi? Sake jan ajiyan zuciya tayi tace, ni fa kaina ya kulle, ku biyu ne dama? Gaba ɗaya ta kulle masa kai yace, ni da wa muka zama biyu? Tashi tayi zaune tace, kai da wanda muka kwana da shi a nan. Na fita na bar shi naje kicin na dawo na shiga wanka. Sake saida idanun shi yayi a kanta yace, ni ne muka kwana tare. Da na fahimci tsoro na kike ji na tashi na tafi ɗakina nayi wanka na shirya. So na sauka ƙasa ina bawa mai wanki umarnin goge min mota na jiyo ihun ki. Shine na shigo. Me ya faru? Sake faɗawa jikinsa tayi ta ja ajiyar zuciya kawai ta miƙe ta nufi bathroom ya bita da kallo har ta fito ita yake kallo. Ta sa rigarta ta tashi ya riƙo hannunta ta dube shi idonta cikin nasa bai yi tunanin zata yi magana ba yaji tace, me yasa tunda aka fara maganar aurena da kai nake ganin abubuwa saɓanin yanda na saba gani? Bai bata amsa ba ya ja ta suka fita ya zaunar da ita a dining ɗin ya haɗa musu abinci da kansa ya rinƙa bata tana ci da ƙyar kaman dole sai bayan ta ƙoshi ya fara ciyar da kansa. Bayan ya gama ya dube ta yace, abubuwa da yawa suna faruwa da ni a baya ina tambayar kaina duk wanda ya raɓe ni meye dalilin kaza meye na kaza. Rashin amsar da zata gamsar da ni yasa na daina tambayar kowa na koma neman mafita. Abubuwa da yawa suna faɗowa rayuwa ne babu lissafin su kamar yadda ƙaddarata ta rikida daga kyakkyawa zuwa mummuna. Tabbas Allah shine mai jujjuya yanayi daga sanyi zuwa zafi, daga daɗi zuwa ƙunci, daga farin ciki zuwa baƙin ciki. Nadiya, rayuwa cike take da ƙalubale mabambanta. Ba damuwa ta hana su kasancewa ba, a'a damuwa ta samawa kaina mafita a lokacin da na shiga yanayi mai wuyar fita. Miƙewa yayi ya matsa gabanta sosai ya sanya hannu ya ɗago fuskarta yace, a farkon aurena da ke kwana 3 baya na faɗa miki bana son tuhuma da bibiya cikin rayuwata ta yanzu. Nadi, a farko na salihin bawa ne ni, makusancin ubangijinsa. Ban san ya aka yi na samu kaina a halin da nake ciki yanzu ba. Ki zama sirri na, babu abinda zan ɓoye miki, alheri na ko sharri na. Nadiya, ban taɓa kisa ba amma zan fara. A firgice ta ɗago ya miƙe ya zaro foto a aljihunsa ya ajiye ya rufe fuskar da hannunsa ya zaro maka a aljihunsa ya buɗe fuskar tare da baje hotunan yana kallon ta yana kallon pics ɗin. Ita ma hoton ta kalla ta ɗago a firgice tare da kai hannunta zata ɗauki hoton abbanta yayi saurin sanya red marker yayi cancel nasa. Suka kalli juna ya mata murmushi yace, a tsari na shine mutum na farko da nake son na fara shayar da ruhinsa zafin fitar rai kamar yanda ya daɗe yana shayar da mutane. Amma yanzu taswirar aikin ya canza falsafar dole ta canza. Bai yi aune ba, ya ji ta ɗauke shi da gigitaccen mari
Ta sake ɗaga hannu ya riƙe yana mata murmushi ya ce, kin ji zafin hakan ko? Ki yi haƙuri, zan kashe shi, ko da idan na dawo na faɗa miki za ki kashe ni ke ma. Amma kafin wannan akwai mutum tara a gabansa Nadia. Ina son ki fiye da yadda nake son kaina. Tun kuma kafin wannan lokacin na fara son ki. Ƙaddararki ta taka rawa wajen shigowa ta duniyar da nake ciki yanzu. Wannan gatan ke zan yi wa da kuma sauran ɗaiɗaikun danginku da suka yi saura a duniya. Miƙewa ta yi a gigice tana ja da baya tana nuna shi da yatsa inda shi kuma yake bin ta don ya fahimci kamar ba a cikin hayyacinta take ba. Sai da ta kai ƙarshen ɗakin sannan ta zube a kan gwiwowinta ta saki wani razanannen ƙara da ta sa shi saurin durƙushewa. Ya riƙo ta, ta kai masa wani duka da ƙarfin gaske sosai ya ji shigar dukan, sai dai burinsa sama wa ruhinta salama. Da ƙarfi ya haɗa sannan ya haɗa ta da jikinsa ya matse ta sosai duk da yadda take dukansa tana kuka tana kiran ka sake ni Maruf, na ce ka sake ni, ban son kake taɓa ni, wallahi zan illata ka, zan sabauta ka, zan tarwatsa rayuwarka. Saurin haɗa bakinsa yayi da nata ta datse masa harshe. Ya ji zafin haka sosai amma da ke naci gare shi ya ƙi sakin bakin nata sai ma haɗa dukkanin ƙarfinsa da ya yi ya ɗauke ta cak ya cilla ta saman kujera ya bi ta ya danne tana kukanta tana komai ya rinƙa bin duk wata gaɓa mai karɓar saƙo a jikinta yana tsotsewa. Duk kafiyarta da son ƙwatar kanta kasawa ta yi tun ba lokacin da ya sanya ƙarfi ya danne ta da hannunsa yana matsa nipples ɗinta bakinsa kuma yana saman cibiyarta. A hankali ya ja shi har ƙasanta ya buɗa sosai ya sa harshensa yana lasarta da salonsa mai rikita lissafin mace. Yadda yake lasa da tsotsar gabanta abin har tsoro ya bata. So take ta ture shi amma babu ƙarfin hakan. Ƙarfinta ya gama tafiya a yanayin da take jin zuciyarta idan da bai kashe mata jiki ba tabbas ita za ta kashe shi. Zare bakinsa ya yi a gabanta ya miƙe ya zare wandonsa ya rusuna ya sa gwiwowinsa a ƙasa ya ɗora bakinsa kan boobs ɗinta. Ta saki ajiyar zuciya tana dafe kansa ta ce wayyo Maruf ka bar ni ka ƙyale ni zafi. Sake narke mata yayi a cikinta yana ci gaba da tsotsarta. Wani sanyi yake ji a ruhinsa. Abubuwa mabambanta da suka rusa rayuwarsa suka canza masa falsafa daga fara zuwa baƙa suna dawo masa kwanyarsa. Wasu hawayen masu ɗumi suka fara tsiyayo masa. Ya zare bakinsa a hankali ya janyo ta ya mirgino ta ƙasa ya haura samanta ya buɗe ƙafarta ya sunkuya ya yi kissing ɗinta ya kama abarsa ya saita a gabanta ya fara dannawa. Bakinsa na rawa yana karanto addu'ar saduwa da iyali. Zafi, zugi da azabar da Nadi ta ji tana ratsa ta ne ya sa ta sakin wata ƙara inda shi kuma ya ƙi shiga ciki. A sama yake gana mata azaba sosai take karɓan zugin masifar. Tana karkaɗa hannu tana jijjiga masa kai. Ganin ba shi da shirin shigarta so yake ya azabtar da ita ya sa ta danna shi da ƙarfi suka saki ƙara. Tare ya maƙale ta ya ce oh sweet Nadi, daɗi, wash. Ita kam banda rawa babu abinda jikin Nadi yake yi musamman lokacin da ya fara motsa abarsa cikin magiya babu irin wacce bata yi masa ba. Ya ƙi sauraron ta, yi kawai yake yi slow motion yana lumshe ido. Hawayensa har yanzu ya ƙi tsayawa. Sun jima a wannan yanayin kafin ta ji jikinsa ya ɗauki rawa ya maƙale ta.